a gari ne wai ake ina kake ne wai la ilaha illallah lafiya me ya faru kake rage ana aiki uwar daba mukiya sun samu dama wani irin makiya ne sun samu dama mutum durin wannan kayya sallah ni amana garkuwar Kano kai wallahi na ai gidan Kano wallahi nuna bajinta koyo gogo wallahi Allah azima ai la ilaha illallah ya zan gurshen koyo gogo la haula wala quwwata ba ta bani gare shi akan kaya na ne ko a cikin me idan da ka gano mun kwaro ina ka gano mun mutane ina gano mun mali ne mu je gurin sai a tafi an fata yau za a gane aiki kai ya aka ne kai